gurje gane dabo san maso yake ya bankare yaro sa'annan ya daga shi gaba sama ya zubda to amma kasu ba yaran bankare bane salma sai kai hankali inda ba wani karan bayan ba ka samu kalan kwashe yadda hannayen shi ba za su kai kawarka ba to salma dai ya dabai bai yaro ya kai hannu ya kai hannayen shi duka biyu wajen tsatsu inda yake nema ya dan bankare shi to amma yaro na dan gociya yana zakudatta yana zakude zakude kamar wanda ake tsikara yaro yayi dubara dai ya dan karkace saboda ya hana salma ya san salma bankare zai mai irin wannan bankare da sadakan hawa kan wara wallaya to amma yaro fa na ga alama hankali yaro ya fara shiga sosai ya fara limewa cikin hannun salma sai kai hankali da bankaren salma kai hankali da bankaren salma saboda kawa ta masa nisa to kawa ku dama in ta ma kawar salma ta ba mutun nisa to ya kade to kasu sai ka kiyaye ta salma zai gama ta nan da rikice yaro ya sa kawa salma kuma ya matse sun yi ba dama salma ya matse la hawla wala quwwata illa billah ilal azim salma ya banka so yake sosai ya yaro ya ji a jikin sa to amma yaron mai karfi ne yaron mai karfi ne yaron mai karfi ne salma ya samu tsatso irin yadda yake nema to sai dan ba dadi ya saka waga ya mashi an ji hulane suka ce hatte to ga ta nan wa kokowa ta shiga ba da sha'awa ba da wasa ba an holun gumu juna da kyau salma ya samu tsatso ya rungume yaro kuma na ji da kafar sa salma shi ma yana shakkar kafar ka ashe wannan yaro shi ma ke shi yaro ya kare salma kasu ya kare salma kasu ya yi banna ya kare salma a'udhu billahi minash shaitanir rajim